a.k.a. BALUKE. Yeah, I don't care what political party you identify with, or what grade you practice, or what part of the country you come from. I am human best, so humanity best. Enough is enough. Stop killing us, yeah, and stop killing us. Stop killing us. Stop killing us and stop killing us. North is bleeding. We are Nigerians. Stop killing us. Na jama ina da kwan maganganun da na sassaka, ina boyewa yau kuma an tunzura ni akan abun da ya faru a Sokoto. Kuna ina ne jama'a duk ku fito, ni dai ganawa zuwa ga gwamnatin kasa, sai dai ba nasiha bane abun kamar mu ci kasa. An turom Kano na zo neman yanci, kullum arewa ne suke zaman kadaici. Mun yi zaton adalci, tsaro sassauta abinci, but ko da yaushe arewa sai sabunta ta'addanci. Abin takaici an hana mu kai gaci, rashin tsoro da fargaba ya jefa mu talauci. Haba gwamnati, kashe ya yi yawa, a haka muka rasa tsammani. In dai a haka ne wallahi mun cire tsammani, da corona ne da tuni kun killace mu. Stop killing us and stop killing us. North is bleeding. We are Nigerians. Stop killing us. But Arewa is bleeding. Kuna ji kuna gani ana ta kidnapping, amma su suna ta visiting. They wait for tourism. Wallahi san ba federalism. We are humanity. We need a security. Mu fa ko kadan yanzu ba ma bukatar canji. Dan Allah ku kyale canjin, mu kawai ku ba mu yanci.